Mai solo in ka lura da yadda abin ta kasance a satin da suka gabata, to me za ka yi cewa kan haka? Alhamdulillah ina miƙa godiya ga dukkanin mutanen da ke cikin faɗin duniyar nan da yan uwa da abokan arziki duba da yanayin yadda aka buga wasa ta wannan satin kuma ya kasance ina ɗaya daga cikin mutanen da suka sha kayi wannan abun jarabawa ne kuma imani shi ya san jarabawa haka ya sa ni kaina lokacin da na ga cewa na faɗi a wasan abun bai dame ni ba saboda na san cewa dole gasa ta gaji haka dole kasance gasa ka faɗi wata rana ka tashi duk wanda ke gasa dole san da wannan abu saboda haka ina miƙa godiya ga ubangiji da ya bani hakuri da kuma baiwar da ma har kai za a iya sa an yi gasa